Ma famille. Zena, Mingan Shifikida. Gelbida gashi bu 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 bu. Ma venal gano. Kintiya sama wata hajjal mi ci tarikha na fatia binna. Ni on ko la hajjal la mi ci fa fa sa jeul ni ci jikeri sa mi jeul ni ci. Kay ana qasak. Qasak ku ten so. Toma qasak. Da kan khatte ti fa gol ko amul gi na gol ki la pri. Ma famille. Ma famille. Ana yo sene ana ma shagane le biki ayi reja le biki madana ma shagane le biki fadil da kan dore wallahi alum da nadu ma fifi bet da ana hilule marwai ni ana ayin da nani kurba nani mishir karbina karabana ma fi mashallah sai gassar lina karabana da abdan ni ya da ya ana kula shi ne sai ma shi ma fami Mais c'est une sélection. C'est pas ta analyse. Ah, moi, je sais pas, ça va aller, je vais te le dire,